bawa bawa gatan aiki ɗanen gurmi ɗan amarya ce amarya ce amarya ce amarya ce amarya zani gidan ango da amarya zani gidan alhajin Allah an fito kenan wallahi tallahi mun fito namiji ga yana harkokin mun fito da mu dan musamman abin da zan dan samu na kokon nan wallahi wallahi Allah alhajin Allah alhaji a dan yi mun gurin nan malam sana abu nake fa to alhajin Allah kuma akan wannan dan guntu gurin kuma haba to gurin ya hada mu da kai ka isa ka bada kuɗi wallahi in ba ka wallahi ba isa ba guru to kuma guru ne da hada mu da kai fa wallahi sana na fito yi kar ka manta fa waye ni a gurin ka ni ba kike ci da kaina fa kai zan cin wani magana to kuma alhaji akan wannan abun kar ka manta waye ni a gurin ka ko me ne kai mu raba hanya da kai a to shikenan mu raba hanya da ba kan rake bane ba kaje ga kan rake ko kaje Allah ya hada mu Allah ma hada mu kaje kawai kaje a kan rake mu je saka in je sauro da kin nawa tun daga bilan sha wahala lokacin wayin baka da ke san maka muna mu gudun san banza ne kan mai nan mu hankali wannan gayin ma na same ka a gidan namiji ya kai ne ka shigo kenan wallahi na shigo barka dai yau barka ya aikin lafiya alhamdulillah ya rikin ne a normal ne gashi nan duka ai kutum kai fa namiji in ga ma garin nan gaba ɗaya sai a hankali wallahi to ni na gobe kun san ni masana yi ma la ilaha illallah kai na gaya ma da kai na ji kutun na je ina ne amma ina gaba ɗaya yake sai hankali to ba an ce ku je ku nemi jari ku wallahi ina ga maka ba ya za a yi ne yake wannan fa ai malam ba kai namiji ɗaya raken ma kai raken na rake ba raken kaga fa ƙasa ne ba ko ma menene ban muska na kai ya ga mi da kai mi haka da kai shikenan ba wani kaina ma na hana shi raken balanta na kai dan dangin dan dangi ya ba can ran zama ko ma me zaka zama gwamna an ba har ma bari Allah ta shikenan tsami ni bisu da kai to zan baka ministan ilimi a ba na so ka kuɗi ni kawai ministan ilimi ba ba mallam baka so wannan ne ko menene shikenan rike tsayarka na rike tsayarka raken ma da ba zaki yanzu sai rake mai zaki zo in baka sha ka tafi katsina karshen rake kenan ka tafi katsina o ke ka ga mun ko ba na abu nagode ba komai shikenan nagode nagode ba komai can da suka da can da ba komai ba wani abu nagode mutane kowa na matsala wallahi tallahi ku sai abu ba ku isiya ku je ban za ku ku aka kira fi sabilillah kai tashi mazan ne Banaji bad boy Banaji bad boy Banaji oh no kai aka sai ga tsanake yanzu ya ne alhaji kamar yaya ne ya ina zuwa ina sana ka baka kuma rake ko gaba da shan mun rake amma wannan ga kan gure na ma hankali me saki miri wannan abin dan Allah daga daji sai aka maka je ka gani ma karewa ta karshen magana aikin uwa na je aiki na ruwan da aikin uwa da samu lala barin ga masha Allah me barin ga masha Allah kidin banza uban kuwaye wallahi ka waye na kashe ka amma dawo fita da kana ma zai koma gurzo yanzu nan fa wallahi da tashi ma Thank you.